hamisu dari Aisha kin fi dubu darin mata. Hasken da ta haska 'yan mata ko kuma gimbiya mai kyawun da ta zarce 'yan mata. Aisha ke kadai ke dai zan iya baiwa kauna ta sa ta a zuciya, hakan ne zai sanya ni naira ta. Daman tintini ni na manta ma da 'yan mata, sirrin kyanki ne da tarbiyya zinariyar mata. Gaki da juriya ga tsafta tauraruwar mata. Aisha zuciyata ta makale ke zaki zama fita. Ni ma babu ni na faɗa, domin mun zamo jini hanta ke zara ni ko wata. Ki tsaga cikin jikina za ki ga kauna ta haɗe da jini. Ba dan san ki ba ban san ina zan sanya kaina ba. Sirrin zuciya zan buɗe ki ga tabbacin kin kai, baki da madadi kuma ba adadin kaunar kiyar baba. Ko mene faɗi zan miki shi ba zan ji komai ba. Mu nisa rabo shi kuma so bai kyala kowa ba. Aisha ce rabona, ni ma ba zan je na so wata ba. Tunda kina yi da ni soyayya ba za mu ware ba. Dace da ke halayyar ki da tawa sun zo dai, har a ta fuska ma kamar ni na wata na ki su ma dai.